Ƙungiyar jama'atu izalatul bid'a wa iqamatus sunna wannan ofishin su ke hulɗa ƙasa da ƙasa da muka taho domin rakoshi wannan gari mai albarka tare da shi kuma fadilatu sheikh din akwai shugaban majalisar gudanarwa ta ƙasa sheikh nasir abdul buhari wanda duka mun taho ne a tawagar fadilatu sheikh wanda shi ma sheikh din tun daga ofis da wannan labari ya same shi malam lalle wannan al'amari ya taɓa shi kwarai bisa wannan baba ta mu da ta koma ga Allah shi ma sheikh ana ta yi masa addu'a da kuma wato ta'aziyya ta wannan baiwar Allah da ta koma ga Allah kafin wato mu taho wannan gari mai albarka har ila yau tare da fadilatu sheikh akwai ma'aji na ƙasa Hafiz Bala Yusuf Idris ana ramma hafizin alkur'ani wanda shi ma yana tawagar fadilatu sheikh wanda muka taho duka domin gabatar da wannan ta'aziyya da rako fadilatu sheikh tare da malam din akwai sakataren majalisar agaji na ƙasa kuma kwamishina na sufuri a waccan gwamnati da ta gabata a can wato jihar mu ta Plateau wanda shi ma yana cikin wannan tawaga mai albarka da muka rako mana sannan cikin tawagar akwai ɗaya daga cikin wato wasu daga cikin 'ya'yan malam da ya taho da su kamar shi barista abubakar sudani wanda nan shi ma ranke daɗe yana gaba gare ka sannan kuma akwai alhaji abu zarri a sheikh muhammad asaniya haya jingir shi ma matasa yan kambace su tashi su shi barista da ke daɗe ga shi gaba gare ka barista abubakar sudani sannan akwai shi kwamishina na sufuri na jihar Filato kuma sakataren agaji na ƙasa ustazu muhammad abubakar sannan akwai alhaji abu zarri sheikh saniya hayajingir shi ma yana cikin wannan tawaga domin tsarin karantarwa malam ya taho da shi wanda shi ma yana nan a wannan wuri gashi nan babban ma'aikaci ne na hukuma sannan kuma da akwai wasu daga cikin 'yan jaridu da kuma ni ibrahim sha'ib ishaq wanda duka 'yan jarida ne na al-ishaq wanda mun taba hira da shi mai martaba sarki da muka samu cikakken tarihi yau mun taho ne domin ɗauko fadilatu sheikh domin gabatar da ta'aziyya kuma ya taho da sashin bayan wayannan kanne namu akwai kuma iyalan malam din da muka taho da su sun shiga cikin gida da haka mun taho ne bisa nuna alhini da wannan rashi da ake kuma bi inda malam ya je yakan karantar kuma ya gabatar da ta'aziyya ko kuma ya sa wani daga cikin wannan aka taho domin rako shi ya fara dan haka yanzu zan miƙa abin magana wurin fadilatu sheikh domin gabatar da ta'aziyya ko kuma umarnin da muka samu Allah ya ce miki malam أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم إنا لله وإنا إليه راجعون اللهم أجرنا في مصيبتنا هذه وأخرجنا خيرا منها kamar musulmi madadin ne kaina Muhammad Abbani na Alhaji Hayajingir wanda nake aiki a ofishin majalisar malamai a matakinta na ƙasa wannan ofishin da nake aiki mai hulɗa da harkar ƙungiyar izalatul bid'a wa iqamatus sunna rassanmu na ƙasa da ƙasa. Gaskiya yau na taho bayan labari da mu na rashin ɗaya daga cikin iyalan wato shugaban majalisar malamai na jihar Kebbi Mala Abdulrahman kuma wanda yake
daga cikin nauyin da aka dora a kafaɗinsa akwai zama ti a wannan ofishin da muke aiki na ƙasa da ƙasa. Mun taho don rayar da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya nuna matsayinmu na musulmi, ‘yan uwan musulmi, innamal mu'minuna ikhwa. Muna da haƙƙi na cuɗe ni in cuɗe ka tsakaninmu da juna. Daga ciki akwai cewa wanda duk wani ɗan uwa musulmi ya samu abin farin ciki to mu taya shi murna, mu muka samu shi ma ya taya mu. Idan abin jajantawa ya same shi mu majjaje, idan kwanan ɗaya cikinmu ya ƙare mu raka jana'izarsa. Wannan kowanne ya shafa a cikinmu, mu muka riga a raka mu, wani ne ya riga mu raka shi, sawa'un ɗa namiji ne ko ɗiya ta mata. Idan makusanci kuma na mutum, sawa'un mahaifi ne ko mahaifiya, yayu ko ƙanne, makwabta ko ɗan uwa na ‘yan uwantakan nan da Allah ya haɗa ta innamal mu'minuna ikhwa. Tun ya rasa makusancinsa, annabi ya nuna masa ta'aziyya, ba shi haƙuri kuma tunatar da shi kullu nafsin za'iqatul maut. Dukkan numfashi mai ɗanɗanar mutuwa ce, wa nabluukum bish-sharri wal khairi fitna. Dukkan rayayyu musamman mu mutane da alƙanun mutane, Allah ya ce wa nabluukum, muna ba ku jarrabawa bisharri ga abin da yake in an ce me yasa me ka za ka ci wannan sharri ne, amma ka rashi, ba ka da lafiya, ko an sauke mutum daga wani makami, ko wani abin da rai baya jin daɗi. Allah ce wa nabluukum, muna ba ku jarrabawa sharri ga abu mai daci da ba kwa so, wal khairi, wata rana kuma mu jarrabe ku da alheri, kare ku da ilimi na alkur'ani, hadisi, ba ku lafiya, zaman lafiya, ƙarfi, imani, haihuwa, aure, samun zuri'a managarciya, samun mukami da mutum zai amfani da shi daga kalmar Allah, jarrabawa bil khairi. Duk biyun nan a ina ake a duniya, daga ina suke? Allah ce muna baku jarrabawa bi sharri wal khairi. Kun haɗo mai ɗacin da mai daɗin, matsayinsu fitna, gwada kuke. Allah ka jarrabe shi da mai ɗacin ya san daga Allah ne, ya yi wa Allah godiya, ya san imanin da Allah ya ba mu na la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, wanda mahalicin kowa da komai shine Allah makaɗaici a zatinsa, da babu na biyu a cikin alloli a ce ga wani Allah daban, shi ɗaya ka zatinsa wanda ya rufe Allah biyu ya kama, kuma shi kaɗai yake aikinsa. Gajiyawa ba ta shafa Allah balle wani ya taya shi, kuma shi kaɗai yake Allah a cikin sunayensa da siffofinsa. Ba wani tafaran Allah, ba wani wanda ya haɗa wani da Allah a cikin dukkan zatin Allah da sunayen Allah da ayyukan Allah tabaraka wa ta'ala. Shi kaɗai yake a cikinsu, kuma shi kaɗai ya cancanci bauta ga talikai gaba ɗayan mu. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ne cikamakin annabawa, shugaban manzanni, as-sadiqul masduq, mai gaskiya, abin gaskatawa. Ya nuna mana
ga saƙon da Allah ya aiko shi ya gaya wa duniya kullum yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Allah ya ce gaya wa duniya duka lan yusibana ba abin da zai taɓa samu illa ma kataba Allahu lana, sai abin da Allah ya rubuta cewa zai same mu, ko ya mana daɗi ko ya mana ɗaci lana don amfanin mu ne, domin mun haƙura mun karɓa gwaggwaɓar lada Allah zai ba. In ya jarrabe mu da alherin mun aikata amfani da alherin don ɗaga addini na ma gwaggwaɓar lada Allah zai ba mu. Don haka duka jarrabawan lana don amfaninmu ne, illa ma kataba Allahu lana huwa maulana. Allah ne mataimakin mu. Duk wanda Allah ya baiwa imani to madogarar talikai gaba daya Allah, wa ala Allah falyatawakkalul mu'minun. Huwa maulana wa ala Allah falyatawakkalul mu'minun. To in ka zo gurin abu ba sai ka yi wahala ba. Ga majalisar malaman jihar Kebbi mun zo maka ta'aziyya ga abin da kayi kamaya cewa in abu ya samu mutum ya mai da lamari ga Allah. To yau ya zo kuma kanka, ka biyo ta kansa lokaci bayan lokaci. Muna baka haƙuri, Allah ji kanka, Allah rahamshe ta, Allah sa ta huta. Mutuwa tana da ɗaci. Wani malami yana cewa inal firaqa yashuquna wa yaru'una fi hadhihi dunya fa kaifa bi ab'ad. Tabbar rabuwa tana sa mana bege, tana girgiza mu fi hadhihi dunya, ba ma waccan doguwar ba, a wannan duniyar. Ran da wani ma'aikaci aka mai canji bayan ya daɗe a guri, sai ka ga ana ta kuka. Yarinya an ta digira ta kai ranar da za mata aure, za a raba ta da gidansu, sai a kuka. Alfirak ta duniya kawai. Wata ta zauna, idan an samu rabuwa ma, tunda Islam aure halal, rabuwa ma halal, amma halaccin rabuwar shi kuma wanda Allah baya so. Don an rabu sai ka ga mutane na kukawa na ya rabu da wancan za ta bai gida. Innal firaqa tashuquna wa taru'una fi hadhihi dunya. Ai wannan kaga ba mutuwa aka yi ba, amma an yi kuka. To fa kaifa bi abad, ya kuma zaka auna rabuwa. Yanzu wannan baiwa Allah inda za ka yi karas na minti, to ta daɗa daɗewa, ta daɗa nisa. Tun ana lissafi har masu lissafin su ƙare. Tun ana ambatawa har a manta. Rabuwa sai ya mutanat, saduwar kenan. Allah ka ba mu sa'a. Wannan baiwa Allah ya ji kanta, ya rahamshe ta. Allah ya nuna ɗaguwar darajarta don ba so ɗaya ba, ba so biyu ba. Mala Abdulrahman yana ba da labarin kyan halin iyalinsa na zaman tare da haƙuri da juna, kuma tana cikinsu. Wanda gida Allah ya ƙara masa albarka. Ayyukan da kika yi na aure, da Allah ya nuna miki kambi mai wuyar samu, mata ta haƙura ta zauna ta koma ga Allah a ɗakin mijinta. To Allah ya ɗora miki a mizanin lada. Dangi da 'yan uwa da surukai, Allah ya ba mu haƙuri gaba ɗaya. Kuma ta'aziyya ta musamman na yi wa mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasiru Idris Auren Gwandu, da yake shi ne gwamna, kuma shugaban majalisar sarakuna na wannan jiha ta Gwandu ta Kebbi, wato mai martaba sarkin Gwandu Janar Ilyas Bashar, na muku ta'aziyya domin kun riƙe jaha, kun yi tarbiyyar musulunci,
jihar Kebbi na cikin jiha da mu a ofishinmu muna ba da shaidar jiha ce ta musulmi ahalin sunna ma'aikata wajen daga addini. Ko shekarar da muka sallami wato malamai da shugabanni masu lura da harkokin musabaqatul Qur'anul Karim, sai da jihar Kebbi ta ɗauki kambin daraja. Duba tsawon tsakanin yarbatar jama'atu zalisul bid'a wa iqamatus sunna, sananniyar kungiyar wa'azin musulunci tsantsa wanda Allah ya nufa Sheikh Ismail Idris bin Zakariya da kafa daga nan zuwa birnin Kebbi. Ni da kaina da yake na ga da shekaru da 'yan mashasharin da muka yi, dole sai da na zo ka ɗauko jirgin sama daga Abuja muka taho, saboda garin masoyi baya ne. To masoyan na da yawa sun cika duniya, kuma ma gaba da gaba ka taho muku ta'aziyya. Sannan wanda jiki da jiki kuma abin ya shafa, mai martaba sarkin Kabin Jega Alhaji Muhammadu Arzika, wato cikin da karatu kan da sarauta, da ƙara maka martaba. Wannan mutum malami ne bi ma'anar kalima, kuma minal ulama'il amilina, wannan shine fahimta ta. Na rayar da gidanka, Allah ɗaukaka darajojin kama sun ba mu 'yan mintoci mu zo, jirgin mu na jiran mu, da haka da aka ce mu tsaya ma mu kimtsa na ce a za mu zo mu sauke wannan babban nauyi, mu ga dangi mu ga 'yan uwa a wannan jiha mai albarka. Mutanen jihar Kebbi, Allah ya ƙara muku albarka, da mu da ku da sauran 'yan uwa, Allah ya sa 'yan aljannar firdaus ne da rahamar Ubangiji. Na zo na yi muku wannan ta'aziyya, kuma Allah ya sa na sa mai martaba sarki, na ji daɗin saduwa da shi, kuma na gabatar da wannan abun a madadin dukkan 'yan izalatul bid'a wa iqamatus sunna, majalisar malamai, gudanarwa, 'yan agaji, ɗaiɗaikunmu, mazanmu, mata, kusa ko nesa. Na yin wannan ta'aziyya a madadinmu duka. Ladan da Allah yake baiwa masu wannan irin aiki na ta'aziyya, Allah ya ba. Ladan da Allah yake baiwa masu karɓan 'yan uwansa irin wannan hali, Allah ya ba ku. Da wannan nake cewa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Gaba kuma za mu juya. Allahumma inna nas'aluka fi safrina hadha albirra wat taqwa wa min al'amali ma tarda. Allahumma hawwin alaina safarana waj'al 'anna bu'da safari. Allahumma inna nas'aluka an taghfira li hadhihi al'ama لك يا أرحم الراحمين ويا رب العالمين. اللهم اغفرها وارحمها وارحمنا بعدها. اللهم إن كانت محسنة فزد في إحسانها، وإن كانت مسيئة فتجاوز عن سيئاتها. اللهم لا تحرمنا أجرها ولا تفتنا بعدها. اللهم إنا نسألك أن تجعل خير أعمالنا خواتمة وخير أيامنا يوم نلقاك فيه. الله كسا ƙarshen mu ya zamanto alheri, ya sa duka mu 'yan aljanna firdaus ne da rahamar Ubangiji. Wannan ƙasa ta mu ta Najeriya, Allah ka ƙara kwalalo albarka da alheri da nasara ta duniya da ta lahira. Wannan dandazo na al'ummar musulmi da ka bamu Ubangiji, ka sa musuluncin nan shi zai rinjayi Najeriya da duniya gaba ɗaya. Duk wanda yake neman wani kisisi na taɓa Islam, Allah ka kada shi. Allah ka ƙara mana haɗin kai akan gaskiya. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina maulana innaka antat tawwabur rahim. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi.